Eh, yeah. Ah, abokan waka kai kauce mai laya. Tare da yan baya su nema kauce mai laya. Na san dai ba ni na yi wa kaina ba, Allah ne ya yi mini kudu ba. Da in na yi waka na dariya, yanzu in na yi waka na murna. Dan sauna ne, renan sauna ne, aba uwa uba na saunan, dangina na sauna, ba za na raina kuwa. Agogon waka tare da yan bayas ne, kama da wani aikun tambatawa ne, suna linzami ne zo kuga ne, mai juyi juyi zafin rana da rani, muke yin waka waɗansu sai dai zane, wakan aikinsa zai zama tamkar sarki ne, shi kai da kaya mallakin waya ne. Sabuwar waka muyi domin ku sara. Kun yabe mu shi ne zai sabu ba mu kara. Ina masoya ku bar ruwa domin kora. Idan da sanyi ƙarshen ta ma na dara. Fatan alkhairi kullum muke wa kanmu, mu kama hanyar Allah shine saukin mu, soyayyar manzo annabi mai ceto gunmu, ruwa da iska Allah shine ya bamu. Ina masoya na san makwakina, sunana Adam, haka na ce agogo mai waka.